Wasa salatu da su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. حدثنا أبو اليماني على كم من في حديث يازو labari an ba mu labari ga Abu Yamani alakum ibn Nafi kala ya fada bar na shaibu ya ba mu labari ya anso an zahiri kala ya fada barni Ubaydullah ibn Abdullah bin Utbata bin Mas'udi anna Abdullah bin Abbas kaga Abdullah bin Abbas barhu ya bashi labari anna Abbas Sufyan bin Harbi barhu ya bashi labari anna hirqala kaga hirqala arsala ilaihi ya aika a gare shi fi rakabin a cikin wasu yan karauka min quraishi na qurayshawa wa kanu sun zamo menene tijaran ko sun zamo fataki bi shamun asham bil muddati a cikin wannan fage wanda Allah ya zamo ma da biya Abu Sufyana ya tura Abu Sufyana ko fara ƙurayshin da kafirin ƙurayshawa suka zo masa su nan suna iliya sunan wuri sai kira su a majalisan shi gefensa akwai manya-manyan mutanen rum sai kira su ya kirawo mai tarjimani sai ce ayyukum a garabun nasabin wane ne a cikin kumfi kusantin dangantaka da wannan mutum in ji sarkin da ya garba wanda yake riya cewa shi annabi ne sai Abu Sufyan ya faɗa sai ya ce masa ana ni ne kusantin su a nasaba sai ya ce adaluhu minni kuma tsuri shi ya makaribu ashabu mutanen shi suka matsa da Sufyan faja'aluhum suka sanya su inda zahari anan bayansa sun makala li tarjumani ya gama mai tarjumansa kullahum ga musu inni sa'ila hadal zan tambayi wannan mutum an hazar kazzabani fa kazzabu ko na'am in yi min ƙarya kuma ku kare ta shi kala fa wallahi laula haya'u ba domin kunya ba min an ya asiru alaykar ce tasiri a gare ni kaziban na ƙarya la kazzabta an hudani mai ƙarya kuma kana awwala ma sa'alani farkon abu da ya tambayi ni an kala ya faɗa shi wannan sarki kaifa nasabu ya nasabarsa take a wajen ku shi wannan mutum da ke cewa shi annabi qultu nace huwa fi na zu nasabin shi ma abuci nasaba ne cikin kala fa har kala hadar qawla minkum ya faɗa wannan magana a cikin ku fa hal kala hadar qawla minkum ahadin qaddu kabrahu na'am yanzu shi kafin yi wannan magana cikin ku ne ya faɗa wannan magana kafin shi kulta nace la kala fa hal kana min aba'ihim min malikin a cikin iyayen shi akwai sarki kultun ce la kala fa ashrafun nasi yatabi'unahu amra afa'uhum shin manyan mutane ne suke biye da shi ko raunana sai na ce a ballu afa'uhum raunana ne ka gani ayziduna amman gusuna mutane suna karuwa ko suna tawayewa kultun ce bal yaziduna suna karuwa kala fa hal yartad ahadun minhum suhudatun lidinihi yanzu ɗaya daga cikin mutanen nashi wani yana yin ridda don hushi a game da addinin nasa ba da an yi kulafi bayan ya shiga kultu sai na ce la a wannan ita ma alama ce ta annabta ce annabta gaskiya kenan mabiyan ka duk suna biye da kai suna tare da kai to zo mu kala fa hal kuntum tattahimunahu bil kazibi to yanzu da kuna tuhumar sa da ƙarya kabla an yi kula ma ƙara kafin ya faɗa abin zai faɗa kultu sai na ce la ƙala fa hal ya gaduru yana yaudara kultu na ce la wani hannu minu mu dinnan a tare da shi fi mudditin a fage mai yawa lani dari ma huwa fa'ilin fiya lani dari ba musamman huwa abin da yake fa'ilin zai yana aikata wa fiya ƙala wala mutum kini kalmatin wadda fiha sha'a kalma bata makana a gare ni ba wadda zai shigar da wani abu gaira hajjira kalmatin ba wannan kalma ba ƙala fa hal qataltumuhu shin kun yaƙi tare da shi kulta na ce na'am ƙala fa kaifa kana qitalukum yaya yaƙin ku iyahu da shi kulta na ce albahru
alharbu yaƙi bainana wa bainahu tsakaninmu da tsakaninsa sijalun ai yaƙi tsakaninmu da tsakaninsa ai guga ne yanalu guga minna ne yanalu minna yana samu a gare mu wa nanala minhu wannan nala muna samu min qala ma ai za ya guga ke ko ba ka ba in ka zura guga ta ebo wani zan kuma in ka zura kuma ba za ta ebo ba qala ma za ya amurkum menene yake umartan ku da shi qultu nace ya qulu ibudullah ku bauta ma Allah wa da wushi kare la sharika wala tashirku bi shay'a kafu shirka da Allah da wani abu kaga umarnin da annabi ke ba mu kenan watar ku ma ya kula aba'ukum ku kyara abin da iyayenku suke faɗa ya muruna bi ya salati murna yana umartan mu bi salatin da sallah wasidiki da wa zakatin da zakka wa sirkin da gaskiya wal da afati kamewa wasu litin da sadar da zumunta wa qala li tarjumani turjimani sai shi wannan sarki ya gama mai turjimani kullahu ka gaya masa sa'altuka an na tambaye nasbihi ka an nasabi nasabarsa wa zakarta annahu fikum ka nasabi faɗa ka ce a cikin ku dai shi mai nasaba ne wa kadhalika rusul haka nan manzanni haka ake aiko su a cikin nasabar mutanensu wa sa'altuka na tambaye ka alqala ahadun minkum ɗaya hadha ya alqawl faɗin nan zance kafin shi fazakarta ka faɗa Allah ba wanda ya haka wa to kultun ce laukana ahadin da a ce ɗaya zamo ya faɗi wannan magana la qultu qablahu rajulun gabaninsa la qultu zan ce rajulin mutum ne ya atasi yana koyi ne bi kauli da zance kila da aka faɗa qablahu gabaninsa wa sa'altuka na tambaye ka hal min kana aba'ihi in min malikin aba'ihi min malikin a cikin iyayensa akwai sarki wa zakarta ka Allah ba cewa Allah ba sarki qultu na ce farau Falau kana kana min min aba'ihi aba'ihi min min malikin da a ce a iyayen shi akwai sarki qultu rajulun zan ce yatlubu mutum ne mulkan da abihi yana neman mulku abihi mulkin babansa wa sa'altuka na tambaye ka hal kuntum a gani tantahimunahu abin da bil ya sa kasbi kaga wa'annan mukamai guda biyu mukamai ne na tintintini da nazari saɓanin wa'insu su ka gane ko daga mas'alola domin abin da ya sa su wa'annan mukamai ne na naƙaru wa'annan guda biyu da sarauta da ainihin abin da wani riya kafin shi yanzu to zo mai wa sa'altuka na tambaye ka hal kuntum tantahimunahu bil kadhibi da kuna tuhumar sa da ƙarya qabla an yaqula kafin ya faɗi ma ƙala abin da ya faɗa wa zakarta ta amma Allah cewa Allah ba haka ba wa qad a'rifu annahu lam na san yakun cewa shi lam yakun li yazara al kadhiba lime ne Liyazar liyazar al-kaziba. al-kaziba bai zamo liyazar al-kaziba ala nasi Na'am. a gane ko Na'am. zai aza ƙarya ga mutane ba wa kai yakdibu kuma ala bai Allah ƙarya kuma Allah ga Allah ya kyara ƙarya ga mutane kuma ya ƙarya ga Allah a'a wa sa'altuka na tambaye ka Ashrafun ashrafun nasi nasu manyan atba'u. mutane ne itabi'u suke bibiyan sa amla amra afa afa'un ko raunanan su wa zakarta ka anna afa ambaci anna ra'afa'uhum raunanan su ne suke bin sa itabi'u suke bin sa wahum atba'u rusul dama raunana su ne mabiya annabawa manzanai wa sa'altuka na tambaye ka Ai, yaziduna ziduna. suna karuwa an Am yi suna ko yanqusuna. suna wa tarewa zakarta ka ambaci annahum su ne yaziduna yaziduna suna karuwa kadhalika hakanan amrul imani amrul imani lamarin imani haka hatta yatimma ai cika wa sa'altuka na tambaye ka ayataddu ahadun ayatar da ahadin ɗaya yana yin ridda su sahidatan hudatan lidini dan hushi dini ga addinin sa ba da Ba da an yi an yi kurfi kurfi. bayan ya shiga fa zakarta Zakarta ka Allah. ambaci Allah ba haka ba wa waka kadhalika zalika haka nan al al-imani imani haka Hina yake takhalidu. hina tahalidu bashashatan liquluba na'am lokacin da imani ya cuɗanyi wanjin zukata wa sa'altuka na tambaye ka hal yaqdiru yana yaudara wa kada zakarta karta ka Allah ambaci Allah baya yaudara wa kadhalika haka nan rusulu arrusulun manzannai la la taqdiru. taqdiru ba sa yaudara wa sa'altuka na tambaye ka Bima bima ya ya'murukum. amurkum menene yake wa umartan ku zakarta ka annahu ambaci annahu ya'murukum ya amurkum yana umartan ku an an ta'budu ta'budu Allah Allah ku bauta ma wa Allah la tushriku kar bi ku shirka shay'an da Allah da wani abu wa yanhaakum yana an hana ku ibadatil an awsani ibadatul awsani ga burin bautan wa gumaka ya'murukum bis yana salati umartan ku da sallah was sidqi gaskiya wal da afafi kamewa in kana ma in taqulu dai abin da haqqan ka faɗa haka yake gaskiya ne fa sayamliku fa sai mulku mawli'a mawala a ƙadamayya hatini na'am zai mallaki mawala a wuraren ƙadamayya kafafuwan nan nawa guda biyu hatini na'am wa kuntu na zama alama na san annahu harijin dama annabi zai fita lam akun lam akun azunna ban zamo ina zaton annahu minkum zai zama cikin ku ba walau anni da ashe ni a alama na sani anni akhlisu ilaihi zan samu tsarkake kaina zuwa gare shi ko shamtu da ta jishe mutu daga huda na kallafa ma kaina haduwa da shi walau walau kuntu inda hu da zan zama a wajensa laga sultu an kadami lagasar zan zama wani ne mai yanke kafafuwan annabi summa da bi kitabi sai kira a kawo littafi allazi ba asa bihi bi kitabin sallallahu alaihi a kawo littafi na manzala sallallahu alaihi allazi ba asa bihi wanda ya aika masa da duhitu ka gane ko
ya aika mudhihitu ila azimul busra zuwa sarkin busra ko wadda fa wuyi tun kuɗin littafin ila ila hirqala hirkal zuwa hirkal faqarahu sai karanta shi idan fihi a cikin takardar sai gashi bismillahir rahmanir rahim min muhammad daga abdullahi Muhammadu Abdullahi bawan Allah ne wa rasulihi manzon Allah ila hirqala zuwa hirkala azimur rum sarkin Rum salamun ala man aminci ya tabbata alamani tabara huda a bisa wanda ya bi amma shiriya ba'adu bayan haka Ai, fa ni ina na da da uka uka. ina kiranka bid'atul islam da kirarin musulunci aslim asalimu taslim na asalimu ka musulunta taslimu ka tsira yutika Allahu asalimu ka ajraka musulunta yutika Allahu ajraka Allah zai zo maka da ladanka marratayn su biyu in in tawallaita tawallaita idan ka juya fa inna fa inna alayka alayka ismul ismul irisina duk laifin kibdawa laifin irisina diyana kanka qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah qul na ku ga abu musu ya Allah. ahlal kitabi ta'alu ku taho mana ila kalimatin zuwa kalma ita ce la ilaha illallah sawai sawa'in daidai ne bainana tsakanin mu wa bainakum da tsakaninku Allah ta'budu ko Allah na abuda kan mu bautan kowa illallah sai Allah wala la nushriku na bihi shirka shay'a bi shay'a kan mu shirka da Allah da wani abu wala yattakizu wala ta ba'duna kiza ba'dan ba'alna ba'alan arbaban kada ba'alin mai rigi ba'ali allola min min dunillahi dunillahi kuma bayan Allah fa in In tawallau. tawallau in kun juya qulu shahadu bi anna muslimun ku shaida cewa mu sai Allah muslimun cewa mu musulmun mu musulunci qala abu wannan sufyan aya ta zo cikin Ali Imran aya ta 64 qala abu sufyan Abu Sufyan ya faɗa falamma qala ma ma kala qala yayin da ya faɗi abin da ya wa faɗa faraga min qira'atil ya gama kitabi daga karatu littafi kasura indahu sahabu na kururuwa sai ta yawa a wajensa wartaba'atil aswatu muryoyi suka ɗaukaka wa ukhrijna domin ukurjina aka fi da mu fa qultu li na faɗa la ashabi zabi ga mutane na hina ukhrijna lokacin da muka fita laqad laqad amira amira amru ibn abi kafshata kafshata na laqad amira an umarci amru ibn abi kafshata na innahu yahafuhu malaku wani bin al-asfari sarkin nan bin al-asfari yahafu yana tsoron sa amma Waziltu. ziltu ban gushe ba mukinan mukinan ina sakankan cewa annahu shi dinnan sai zaharu sai da zai bayyana hatta hatta adkara Allahu Allah ala al-islam alayyar islam har Allah shi da ni musulunci wa kana Kaji ibn yadda na aka yi. wa kana ibn nazuli ibn naduri wato wai mai gadi kenan sahibul a ili gona ba wannan kalma ce ta larabci ibn naduri wai mai gadi a gona Mm. ya zama sahibul iliya ma'abocin iliya da hirkala sarkin iliya da hirkala ba kufan ala nasara ko nasara shi shi rufi ne a bisa nasaran sham ya haddisu yana zantarwa anna hirqala hirkala ina qadima iliya lokacin da ya zo iliya azbaha ya yawma waye gari yawan wata hadisan rana nafsi ko hadisan nafsi yana mai bakin ciki a zuciyarsa qala ba'alu ba'alin batsarikati ba'alin ƙabilinsa sai suka faɗa hadis tankarna ka yi inkarin ba mu gane hayata ka siffanka ba mu gane kanka ba qala ibn nazuli ibn nazur ya faɗa wa kana hirqala hirkala ya zama na'am azza na'am ko na'am yana bokanci yanzuru fin nujumi yana duba taurari fa qala lahum sai ya ga masu hina sa'aluhu wanda suka tambaye shi inni ra'aytu na laylatan gani a daren nan hina nazartu lokacin da ne fin duba najumi a cikin taurari malakal na khitani ga mala'ikan kaciya na'am Allah qala ya bayyana ومن wa يقتل man yakatanni نعم min hadhihi ummati wane ne zai kaciya a cikin wannan al'umma kalu قالوا suka ce laisa يقتل yakatinu ba إلا min kaciya اليهود. illa al-yahudu sai yahudawa ولا la يهمنك yahimmanaka sha'anu kada sha'anun sai dame ka رجوع wakatun إلى ka rubuta ila mada'in mulkika نعم. ya zuwa biranen sarautanka ka rubuta musu fa yaqtalu man fihim min al-yahudi نعم fa yaqtalu su kashe man fihim wanda ke cikin min al-yahudi daga yahudawa فبينما هم mai fa bayyana suna tsakanin haka على ala أمر amrun usara amarin su أوتيه ko ta هرقل hirkalu برجل birjinin sai aka zo mai hirkalu da wani mutum أرسل به ملك an غسان aiko mashi da sarakunan gasana sun aiko mashi da يخبر عن خبر رسول yahudu الله a صلى الله bashi عليه وسلم labari a game da labarin manzala فلما استخبره hirkalu yayin da shi hirkala aka bashi labari قال kala yana اذهبوا ku tafi fanzuru. wanzuru ku je ku duba a mu kuta tunin huwa amala shin shi mai kaciya ne ko ku bai da kaciya fa nazuru ilai suka yi duba tare da su suka bashi labari أنه annabi cewa shi مكتسب muku tunin yana da kaciya وسألوا sa'aluhu suka tambaye shi عن anil العرب arabi ko نعم ga larabci fa qala lahum
aka ce musu larabawa ya kuta tununa suna kaciya a ƙara hirkaru an za mulkun kaga wannan mala'ika wannan shine sarkin wannan al'umma shine ya bayyana sun ba fita hirkal ya rubuta takarda ya zuwa dan uwansa biruniyatin arum wa kana ziru kinin shi ne a ilimi wa sara hirkalu ya tafi ila himsa zuwa himsa falam yirmi himsa ko falam mene falam yarmi himsa bai nufi himsa ba a kitaban sai da littafi ya zo masa gun dan uwansa ra'ayi hirkala wanda ya dace da ra'ayin hirkala ya kurujin nabi sallallahu alaihi wasallam ce akan fitowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu nabiyyu shi annabin Allah ne fa azina hirkala ya izini da zama ruhi kuma da marum fi daskarati a wani shago himsa wanda yake a himsa sun ma'amara da awabiha yi umarni kofofin garin fagul a kulle sun matsara'a yi tsinkaye faƙara ya ma'ashar rum ya ku jama'a rum allakun fil falayi wa shin kuna son hanyar tsira da shirya wa an yasbita mulkin ku ya tabbata fata baya ko hazan da to ku yi mu baya da wannan annabi fajasu ko fahasu ko to sai suka rugawa kumurul washi irin gudun wato namomin daji kaman dadduka irin ababun zuwa kofofin gari suka samu kofofin gari an kulle da yayin da hirkalu ya gaka ya ga nafaratuhu gudun su wa aisa ya yanke kauna daga imani ya faɗa rudduhum alai a dawo da su wina inni kulci na gaya muku makalar zance na anufan ɗazu aka tabiru biha ina son in jirci shi da shi kun tsananin ku akan addinin ku na ga abin da na gani wasu da ku suka sujada waralu an suka yi da shi kana zalika akira sha'anin hirqala wannan shine karkin sha'anin hirqala wannan hadisi rawahu salu ibn kaysan wa yunus wa ma'muru an zahiri sai mu kwana